Masu saurare da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na karfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar wato 5:30 agogon GMT da Ghana za ku ji cewa farashin mai ya sauka a kasuwar duniya bayan da Amurka da Iran suka dakatar da kai wa juna hari. Shugaban Siriya ya ce yana kokarin kulla yarjejeniyar tsaro da Isra'ila. A Najeriya wasu al'ummar Katsina na can suna jimami bayan da ambaliyar ruwa da iska ta raba kusan sama da mutum 200 da gidajensu. Bangaye sun zube wanda ya hada da bangaye na dakuna da bangaye na gida sannan kuma da makewayi. Wasu sun samu kara sun yi dami waɗanda kuma dakunan su ya kware gaskiya sun nemi wasu gidajen na aro ko na haya. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta zargi gwamnatin mulkin sojin Nijar da ƙara ƙarfafa ikonta akan mulki yayin da shi kuma shugaban mulkin sojin Nijar ɗin wani zargi ya sake yi ga ƙasashen yamma. Ba Faransawa kawai ba ne, Europe wannan akwai wasu 'yan Ukraine, akwai sauran ƙasashe mun san da su da suna cikin su sai dai su kawo kuɗi, su kawo makamai, su yi horo na cuta. To za kuma mu je jihar Kebbin, Najeriya inda rundunar 'yan sanda suka tabbatar da cewa 'yan bindiga sun sace wani alkalin babbar kotun jihar. To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin sai na fara da karantu maku labaran duniya. Masu saurare barkanmu da warhaka a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar shugaban Ukraine zai kai ziyara Birtaniya domin tattauna da sabon firaministan ƙasar kan yakinsa da Rasha. Farashin mai ya sauka a kasuwar duniya bayan da Amurka da Iran suka dakatar da kai wa juna hari. A Najeriya rundunar haɗin gwiwa ta arewa maso yamma wato Operation Fansan Yamma ta ce ta yi nasarar ceto mutane 48 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a jihar Zamfara. Wannan bayanai ne na farko abubuwan za su iya zuwa ma watakila har su fi haka tun da ga artabu ne aka yi ta ɗauro waɗansu mutanen ma ko sun tarwace ko na abu za ka ga daga bayan an gano kila su tara. To shirin na dauke da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotanni amma kafin nan sai na fara da karanto maku labaran duniya sunana Rabi'atu Kabarinka. Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da kuma a wasu tashoshin FM a wasu ƙasashe na Afirka. Masu saurare Umaima Sani Abdulmumin ke muku sallama a cikin shirinmu na karfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji ma'aikatan kashe gobara a Faransa da Spaniya sun tashi haikan wajen ganin sun shawo kan gobarar dajin da ke haifar da barazana a yankunan kasashen su. A jihar Kaduna, Najeriya ana ci gaba da zaman zulumi da fargaba a karamar hukumar Kauru bayan da 'yan bindiga suka afkawa ƙauyen Cawai tare da hallaka mutum 30. 'Yan bindiga suka shiga sun fara harbe-harbe duka dai an kashe mutane guda 30, 28 ne muka sa su a mortuary. Ba wani fada wai tsakanin manomi da kuma masu kiwo a'a. A Sokoton Najeriya ma matsalar tsaron ce ta sa aka rufe makarantun firamare da sakandare a karamar hukumar Wamako a jamhuriyar Nijar. 'Yan kasar na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu kan cikar gwamnatin mulkin sojin kasar shekara 3. Ta wani fanni alhamdulillah an ci gaba, ta wani fanni kuma akwai nakasu. Misali abin da aka ci gaba fannin lafiya. A halin da muke ciki na kalubalen da muke fuskanta na rashin tsaro, in babu tsaro duk abin da muke tunanin mu saurari labaran ba za a samu ba wannan abu. To za ku ji wannan da ma wasu rahotannin amma duka sai bayan Badariya Tijani Kalarawi ta gabatar da labaran duniya. Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 19 da 25 da kuma a wasu tashoshin FM a wasu kasashe na Afirka. Masu saurare Assalamu alaikum, Umaima Sani Abdulmumin ke fatan an wuni lafiya cikin shirmu na karfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji a karon farko tun bayan zama Prime Minister Birtaniya Andy Burnham ya gana da shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine. Hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke yaƙi da cuta mai karya garkuwar jiki ta ce duniya na cikin barazanar sake fadawa bala'in cutar HIV/AIDS. A jihar Kano, Najeriya, wata budurwa ta yi wa saurayinta aika-aika a wani otel da ke Badawa.
misalin karfe 12:50 na rana akan cewa a wani hotel a unguwar Badawa a nan cikin garin Kano wata matashiya mai suna Maimunatu Idris ta yanke gaban saurayinta wanda kuma bayan ta yanke ya faɗi a cikin jini gaba ɗaya ta yanke. A jihar Sokoton Najeriya kuma wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun kai mummunan hari a unguwar Lalle da ke karamar hukumar Sabon Birni a jihar Sokoto. Sun kai hari cikin kwarar garin Mai Lalle, sun ka fatattaki sojoji da mutane kuma sun ka ɗibi dukiya. Ba su zuwa gonaki saboda ka a kama su ko a kashe su a ce sai an biya kuɗi an kama su. Yanzu cikin gari gadan-gadan suka kai hari. To za a ji wannan da ma wasu rahotannin amma duka sai bayan Badariya Tijjani Alarawi ta gabatar da labaran duniya. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Masu sauraro barkama da warhaka da fatan an tashi lafiya. Bayan an sha labaran duniya a jerin rahotannin da muka yi muku tanadi za ku ji cewa batun samar da kuɗin bai ɗaya na ECO da ƙungiyar ECOWAS ko sai da yawo ta sha alwashin kaddamarwa na ci gaba da haifar da muhawara a tsakanin masana tattalin arziki. An cika shekaru 3 cif da sojoji suka kwace madafin iko a jamhuriyar Nijar. Hukumomi a jihar Zamfara a Najeriya sun ce suna ci gaba da kokarin kubutar da shugaban karamar hukumar Bunkudu da 'yan bindiga suka yi garkuwa da shi tare da wasu mutanen. To kai tsaye za ku iya bibiyar ma shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar TuneIn da kuma shafukanmu na Facebook da YouTube har ma da wasu tashoshin FM abokan hulɗar ma kasashen nahiyar Afirka ciki har da tarayyar Najeriya da jamhuriyar Nijar da Ghana har ma da Senegal. Sunana Musa Tijjani Ahmad daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Kafin jerin rahotannin da muka tanadar muku sai an sha labaran duniya. DW labarun duniya. Hare-haren 'yan tawayen Huti ya takaita zirga-zirgar jiragen ruwa a Bahar Maliya. Kotu ta yankewa tsohon shugaban Koriya ta Kudu hukuncin ɗaurin shekara guda da watanni 6. 'Yan bindiga sun buɗe wuta kan mai uwa da wabi a yankin Seattle na ƙasar Amurka. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Masu sauraro Abdullahi Mamman Ahmadu ne yake muku sallama da lale marhaban a cikin wannan shiri na rana wanda a cikinsa za ku ji cewa bayan sace alkali a jihar Kebbi da garkuwa da ciyaman a jihar Zamfaran Najeriya. 'Yan adawa na caccakar Tinubu tare da zargin gwamnatinsa da zama kyanwar lami. Gwamnati ta fi ba 'yan ta'adda ido suna cin karansu babu baka babu wani dan Najeriya da ya isa ya bacci da ido biyan fa a Najeriya amma yau gwamnati ta bige da yin Allah wadai a kafafen sada zumunta. Gwamnatin Najeriya ta mayar da martani akan wannan batu. Ku kasance tare da mu don jin ƙarin bayani. Hukumar zaɓe a Najeriya ta sanar da kawo ƙarshen rijistar sunayen masu zaɓe a daidai lokacin da ake tunkarar babban zaɓen ƙasar. Sai dai kuma 'yan siyasa da ƙungiyoyin fararen hula sun ce a tafau. Za mu je jamhuriyar Nijar don jin martanin 'yan ƙasar game da ƙoƙarin ECOWAS na fitar da sabbin kuɗi na ECO, amma sai dai ba tare da ƙasashen IOS ba. Waɗannan da ma wasu rahotannin na nan tafe bayan Muhammad Abdulkarim ya karanto mana da labaran duniya. DW labarun duniya. Harin ta'addanci a jihar Kaduna, Najeriya ya halaka mutane 30. Chadi ta sanar da shirinta na ficewa daga kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC. 'Yan sandan Faransa sun kama wani mutum da ya caka wa mata 3 wuka a birnin Paris. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Masu sauraro Abdullahi Mamman Ahmadu ne ke muku sallama da lale marhabin a cikin wannan shirin na yamma wanda a cikinsa za ku ji cewa hukumomi a Najeriya sun tabbatar da mutuwa tare da asarar ɗimbin dukiyoyi sakamakon iska da mamakon ruwan sama da ke haddasa ambaliya a wasu jihohin ƙasar. Wallahi tila'i muna ciki iska gigi muna ciki muna ta inna lillahi muna ta inna lillahi muna ta inna lillahi in rihe daki yabon ko he muka ga kwata ba mu gama komi ba. Za mu je jihar Katsina don jin yadda ruwan suka yi sanadin rugujewar gine-gine akalla 300 wanda wannan batun ne ma zai kasance babban labarinmu na wannan yammaci.
A jamhuriyar Nijar kuwa an shiga kila wakala ne game da batun bude iyakokin Nijar din da makwabciyar ta jamhuriyar Benin. Za mu ji yadda 'yan siyasa a nan Jamus ke martani kan harin da aka kai wa faretin masu neman jinsi a birnin Berlin. Waɗannan da ma wasu rahotannin za su zo bayan Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ya sanar da mu halin da duniyar ta wuni. DW labarun duniya. Birtaniya za ta tallafa Ukraine da garkuwar tare makamai masu linzami na Rasha. Wani ba Amurki ya kashe matarsa da yansa 6 sannan daga bisani ya halaka kansa. Ambaliyar ruwa a Pakistan ta halaka mutane fiye da 100 a ƙasar. Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, karfe 6 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare akan mita 22. Hauwa Halliru Gwangwazo. Masu sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da wannan safiya. A cikin labaran za a ji cewa makusantan hambararren shugaban Nijar Muhammad Bazoum sun koka kan yadda ake ci gaba da tsare shi shekaru 3 bayan juyin mulkin sojoji. Dakarun Najeriya sun ceto mutane kusan 50 da aka yi garkuwa da su bayan fitattakar 'yan bindiga a Zamfara. Gagarumar wutar dajin da ta afkawa Faransa da Spain ta fara mamaye birane masu matukar muhimmanci. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, karfe 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake sarari akan mita 19. Hauwa Halliru Gwangwazo. Masu sauraro Assalamu alaikum da fatan mun waye gari lafiya ga kanin labaran. Kungiyar likitoci ta duniya MSF ta yi gargadi kan yadda cutar kwalara ke ci gaba da kamari a jihar Borno ta arewacin Najeriya. Shugaba Basiru Diomaye Faye na Senegal ya kaddamar da sabuwar jam'iyyar siyasa a kasar. Gobarar dajin da ta tilasta kwashe dubban mutane a Faransa da Spain na ci gaba da faɗaɗa cikin sauri. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mita 22 da 25. Rukayya Abba Kabara. Mai sauraro barkamu da kasancewa tare a labaran yammacin wannan rana ta Litinin da fatan mun yammata lafiya ga kanin labaran da muke tafa da su. Hukumar zaben Najeriya ta sha alwashin gudanar da ingantaccen zaɓe a 2027. Bankin Raya Ƙasashen Afirka ya ce gurɓacewar yanayi ya haddasa wa yankin asarar dala biliyan 10 zuwa biliyan 20. Sannan gobarar daji na ci gaba da yin barna a ƙasashen Spaniya da kuma Faransa. To madalla yanzu ga labaran kamar yadda suke. Rundunar sojin Najeriya ta kama jami'in da ake zargi da sayarwa 'yan ta'adda kayan soji. Za a ji hukumar NDLEA ta kama miyagun kwayoyi da darajarsu ta kai naira biliyan 10 a Najeriya. Kazalika kungiyar kasashen Larabawa ta yi gargadin cewa gabas ta tsakiya na dab da fashewa. Ta buƙaci Trump ya ɗauki mataki. To kanin wasu takaitattun labarai na yau da kullum kenan da muke tafa da su daga nan TRT Afirka Hausa na ranar Litinin 27 ga watan Yuli na shekarar 2026. Sunana Shamsiyya Hamza Ibrahim. Jama'a masu saurare Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sashen Hausa na rediyon ƙasar sun ke muku marhabin da lale cikin shirye-shiryenmu na wannan lokaci. Da fari kamar kullum akwai labaran duniya, kafin kuma daga bisani a saurari ragowar shirye-shiryenmu na yau da kullum. Amma yanzu a fara shan muhimman kanin labaran tukuna. A cikin shirin za a ji cewa shugaban ƙasar Sin ya ce ƙasarsa ta shirya ƙara ƙarfafa dangantaka da Brazil. Ƙasar Tanzania ta yaba da ci gaban da kamfanin Sin ya samu a ginin filin wasa na birnin Arusha. Za kuma a ji cewa mataimakin shugaban tarayyar Najeriya ya ce lokaci ya yi da ƙasashen Afirka za su karɓe ragamar hada-hadar ma'adanai na duniya. Kuna tare ne da tashar CRI